hawan farko shehu daga kai kowa ya saya kiran masu kira cikin ka ne ya mai duniya. Allah Allah ya Allah Allah a can kai ne ga kanan ina so nai taukaya gaban kai ne baya kai ka sanya ya tafiya. Allah Allah ya Allah Allah a kan labari shehu ba ni jin tsoron rataya masaukin ka ciki ka sauki kawun ka ja ta saya. Allah Allah ya Allah Allah akwai wasu nanan saboda kai sun dau anniya suna jifata da sharka ya mai duniya. Allah Allah ya Allah Allah kai masu sawar da kai wa adawa su jiya idan ka ga na bar yabansa sai in ban duniya. Allah Allah ya Allah Allah a can ma sai na yabansa sosai ba ta saya bara in gaishe da haduman ka cikin ladiya. Allah Allah ya Allah Allah a farko da sa zan fara kulkiya masaukin sirri na yan dalikar tijaniya. Allah Allah ya Allah Allah shehu sirrin barkani ga alkairin duniya da shak abdullahi baya mai saurin tafiya. Allah Allah ya Allah Allah da shehu ladi da yake zaune a Murtaniya a dole na samu shiri mawakin mai duniya. Allah Allah ya Allah Allah da shehu Tijani dan Usmanu uban tafiya na yan mota ka wuce mazaje ba fariya.